yadda ake fitar da ta Kano, yadda ake fitar da waya daga bypass ko rasto idan mutum ya yi mata ba tare da kwamfuta ba. Da farko dai mutum zai taba get start, bayan ya taba get start sai ya taba wannan skip din. Bayan ka taba skip sai ka taba nan set up as news din nan. Bayan ta kawo ka nan sai ka sa pin ɗin kan wayar idan ka san shi, idan baka sani ba kuma sai ka shiga ta Google idan kana da Gmail ko email a kanta sai ka sa Gmail ɗinka ko email ɗinka da password ɗinka ka wuce. Amma mu yanzu za mu yi amfani da pin ɗin nata sai mu fitar da ita insha Allah. Yam? Yes. Sai idan mutum ya sa pin ɗinta sai idan na wannan kibiyar OK sai ya ɗan jira ta zuwa ɗan wani lokaci. To tana kawo mutum zuwa nan sai mutum ya sa skip ɗin nan sai ka sake taɓa skip. Sai mutum idan kana buƙatar ka sa sunanka ko wanda zai kasa, idan kuma baka buƙata ga next nan sai ka taɓa wannan next nan sai ka sake taɓa skip, idan sai ka sake taɓa still skipping, kanan kuma sai ka zo ka sake taɓa skip idan baka so ka sake sa mata wani lock ɗin. Idan kan baka so ka bar wani, idan kana so ka sa pattern ko pin ko password sai ka sa, idan baka bukata sai ka rubuta not now din nan sai ka sa skip anyway. Kana taɓa skip anyway sai ka ja shi sama ko kuma ka taɓa mu, ka sake taɓa mu, kai ka taɓa agree sai ka taɓa nota. Kana taɓawa sai ka zo ka taɓa ƙasar da kake ciki, ma'ana ƙasar ka. Idan ni yanzu zan taɓa ƙasa ta Nigeria da yake ni ɗan Najeriya ne, amma kai idan ba ɗan Najeriya na ba sai ka taɓa ƙasar ka da ke ciki, ka taɓa ƙasar sai ka taɓa next. Kana taɓa sai ka taɓa next day again sai ka sake taɓa next. To insha Allahumma rabbi. Assalamu alaikum, dan Allah da mutum karku mata ku rana mana comment a layi, karku mata kuma ku mana subscribe a wannan channel mai albarka. Alhamdulillah, Noma ta koma inda ta ce insha Allah. Allah karku mata ku Assalamu alaikum wa rana mana rahmatullahi wa barakatuh.